Wannan shi ne ɗan China da a Kano aka yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya. Wannan labarin wata soyayya ce ta wata budurwa 'yar Kano da wani ɗan China wanda a ƙarshe ta ƙare da abin takaici. Wannan shi ne Geng, ɗan China mazaunin Najeriya wanda yake aiki a Kano a wani kamfani. Geng sun fara soyayya da wannan mai suna Ummul Kulsum Sani Buhari, wadda ake kira da Ummita 'yar kimanin shekara 23, wadda take zaune a unguwar Jambulo a garin Kano. Bayan soyayyarsu ta yi ƙarfi, har sun fara tunanin yin aure, katsam sai suka fara samun saɓani. Ummita ta daina karɓar saƙonninsa kuma ta daina ɗaga kiransa. Katsam wata rana sai ya samu labarin za ta yi aure, cewarsa, hakan ya tayar masa da hankali ya rasa me yake masa daɗi. Ana haka wata rana a ranar 16 ga watan Satumbar 2022, mutumin ya yi ƙoƙarin shiga gidansu, amma bayan an hana shi shigowa, sai ya haura gidan ya shiga ya caccaka mata wuƙa. Bayan an kai ta asibiti, likita ya tabbatar da ta mutu. Jami'an immigration ne da 'yan sanda suka kwace shi daga hannun mutanen unguwa da suka fara dukansa. Nan take aka kai shi CID na Kano. Bayan shekaru 2 da aka shafe a kotu ana shari'a, ranar 26 ga watan Maris 2024, babbar kotu a Kano ta same shi da laifin kisan kai. Alƙalin kotun ya yanke masa hukuncin kisa ta hanyar rataya. An ce Geng bai nuna nadama sosai ba, kuma ya ce wai ya yi hakan ne domin niyyar ya kare kansa. Amma kotu ta ƙi amincewa da batunsa. Bayan hukuncin da aka yanke, an ce lauya zai iya ɗaukaka ƙara idan yana so, amma har yanzu hukuncin yana nan. Zuwa yanzu da nake wannan bidiyon, ba a samu cikakken labarin ko an kashe shi ba ko kuma yana raye. Kada ku manta ku danna like sannan ku yi follow.